take sakawa mutum yayi kai ya kawo. Riga ce ya saka ga ta wuyansa kullum a haka zai ta yawo. Ba damar ya cire wa kaddararsa ko da ɗauki za a kawo. Domin tun haihuwar ka ta gabata ba damar ka cire da sauri. Dukkanin nasara kalubalenta baya bari hakanan ta zo ta. Ya zama dole ka dinga cin karo da saɓani daga gumma gauta. Ba wani rai face duk kaddararsa sai ya tumbata kan ya kwanta. Zaka ka dinga gwagwarmaya a rayuwa kan haka wani gunda tauriya. Bai zama tabbas kan abin da ranka yake yin burin ya samu. Ba jaririn yau da za ya tashi ƙarshe sai da dabo ya somo. Da hannun da ya saba kirgari ba gobe asara za ya kamo. Sai ka tunawa kanka yau da gobe za ta zamo sauki da sauri. Don kwa rubutun kaddarar ka an rubuta tun kafin ka zo ka. Za ka yi gam da katar da ita sanda za ka durowa duniyarka. Ko da kana karamin ka ba ta duba kankantar ka balle ta barka. Labarin kaddarar ka ya gabata kai maza don ka rage wa buri. Sai ka gado wahalar da za ka fara sha a gare ka ta zama auni. Ƙarshe za ta zade ta arzikinka ai ta biyar ka ana ta nuni. Har ka ga an manta da kaddarar ka mummuna ta zama tsani. Duka irin kuncin da ka shiga a baya a yau madadin sa kai. Za ya fi kyau mumini ya tsaye da imaninsa kawai ya tsira. Mun rage tauhidi